Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Kece Gudaliya, wacce Benazir Umar ta rubuto. Ni Aisha Samir Abdullahi zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da take cewa Barki ta bata kayanta ko guda ɗaya ta bawa afar ta sa. Barki ta turo baki haba inna. Ai za a raina ni in sa kaya ta sa. Ta haƙura dai tuku. Ina ta ce yi haƙuri a wuta na ci kawo. Ta miƙe ta ɗauko wani rigan kanti ta jefa wa Afra. Ke, ungo. Afra ko juya ba ta yi ba balle ta kalle ta. Ina ta ce ke, Afra. Ta juyo sannan ina ta ce ga kayan ɗauka. Ta ce a inna ku bar shi, na gode. Tana faɗin haka ta fice. Me inna za ta yi kuwa? Ta jawo ta ita da Barki suka shiga naɗa mata duka. Aminu ne ya shiga jin ihun ya sa ya shiga ɗakin da wuri. Wani irin fusga yi wa Barki, ya wurga ta gefe guda. Sannan ya fara riko inna. Haba inna, ya kuke? Ya kuke haka ne? Dan Allah, kace ta za ku yi ne? Kai ɗan na, ashe baka da kunya? A kan wannan matsiyaciyar za ka karya ne? To na baka nan da minti goma, ka tattara ka bar min gida. Ban san ganinta. Ya ɓata rai. Sannan ya ci haba inna. Kafin ya ci gaba har ta fara kuka tana faɗin. Tunda mahaifinka ya rasu. Nake rukun ku baka gani mutunci na? Yanzu akan wata tsinkakkiyar mage zaka karya ni? Nan ya karya murya ya fara ba ta hakuri. Kamar ba za ta hakura ba. Amma ta share ta ce yariyan ni ina ga tafiyan ba zai zo, tafiyan ba zai zo ɗaya ba. Tana da taurin kan tsiya. A nan Barki ta bada kaya amma kimin yariyan nan ta ki karɓa. Abu ya ɗaure musu kai duk sai suka tsaya kallanta. Idan ta ƙasa ne ta ce tsinanniyar matsiyaciya, dama ba ki ga da arziki ba. Har yaushe za a miki kyauta ki karɓa? Ganin inna ta harzuƙa ya sa aminin cewa inna ba damuwa za ta saka a yi. Ya kaɓa kayan ya bi Afra da shi. Ganin ta yi tana kuka a zaure, ya rasa yadda zai yi da ransa a rayuwarsa ya tsane ya ganta a takure. Zuwa ya zauna sannan ya ce tun da haka ne, ina ya miki wanke-wanke ki fara yi? Na wuni ta kalle shi ta ce irin na waje inna Ladi? Ya ce wace ce inna Ladi? Ta ce ita kaɗai na sani. Kuma a gunta na san suna na Afra, ita ta sa min suna. Ina mata wanke-wanke da aikace. Da ta ban abinci, aikace ta ban abinci. Ya zuwa mata ido duk tausayinta ya kama shi. Ya rasa ya zai yi, hannunta ya ja suka fice. Shaga abokin shi Dahiru, wanda yake ɗinki suka nufa. Na yi wa Dahiru bayani. Dahiru ya ce ba damuwa, akwai gida wani attajiri a gefen gidanmu. Suna neman masu aiki. Sai dai ta yi ƙarama. Abu ta yi cirab ta ce ai zan yi a haka. Bayan dawowarsu gida ya gaya wa inna buƙatarsa. Ta ce wato aikace da tallan ta take mun ne kake wa hasada ko baka ko baka isa ba. To baka isa ba. Ba inda za ta je. Ya ce inna za ta samu kuɗi kuma kin ga ke ma za ki na sami ai. Kasancewar ta uwar son kuɗi ta ce awu to ba damuwa. Gidan wani? Ya ce gidan Galadima. Na fuska fara murna. Barki kuwa har ta zama ta yi lissafin abubuwan da za ta siya da albashin Afra. Ku ji dogon buri. Inna ma ta gama tunanin abubuwan bukata. Shi kuwa Aminu ya fi da haka ne don su samu su barta. Washegar Dahiru ya yi wa Aminu magana, ya ja Afra bayan ta gama wanke-wanken ta da aikatan gida. Sannan santa ɗaya ba ɗaura mata, santa ɗaya ba ɗaura mata alalaba. Suka nufi gidan Galadiman garin. Gida ne babban sassa, kowa da ɓangarensa. Sashi sarkuwa da ɓangarensa, ma'ana da yayan da iyayen kuwa nago tare da matansu. Bayan sun nemi iso a gun da Dahirin ya nemawa ma Afra, matar ta fito. Babbar mace ce mai cikar kamala, ba za ta gaza shekara 50 ba. Ta fito tana fara. Bayan sun gaishe ta sai Dahiru ya ce ga ta nan Hajiya. Hajiya ta kalli Afra ta ƙara kallanta kafin ta ce wannan Dahiru ai ta yi ƙarama. Alhakinta zan ɗauka. Ya ce ai Hajiya amma ta iya komai wallahi. Ta numfasa ta ce to shikenan. Yarinya me sunanki? Ta ce Afra. Nan ta ce za ki min shara kawai. Sai goge-goge za ki iya.
afro da sauri da murmushi a fuskanta ce eh sai hajiya ta ce wuni zaki ko kwana da sauri amine ce kwana hajiya ta ce ah to ba damuwa in kika zauna da ni da zuciya daya zaki more ni sosai afro murna kaman ta tashi ta runguma matan haka suka gama bayani akan a wata za a bata 5,000 Aminu godiya yi ta yi na faje gida gaban sa na fadi kar in nasa ce da gangan yace kwana sai dai ba damuwa ya riga ya shirye bi zai ce kansa ke da wuya ya zauna ya ci dumaman tuwon sa ya kora da kunu yayi gyatsa ya dade bai ci abinci cikin kwanciyar hankali ba irin na yau ba ina ta fita tace ina matsiyaciyar yace wallahi ina matan galazima ne ta rike ta wai sai dai tayi na kwana za ta bata 5,000 a wata nan da nan inna ta hau murna jin a ce 5,000 tsohuwa mai idan naira na fata ni ta manta da maganan wata afra tankun afra kuwa hajiya fatima wacce take uwar gida a gun galadima ta bata wani daki har da gado da tabarma an shimfiɗa ta ce ki saka kayanki anan zaki na zama nan ta kira wata kuyanga ta nan nan wa afta nuna wa afra da za ta yi amma hajiya ta aika aka siyo sabulai ta ba wa afra ta sa kuyangan nan ta mata wanka ta dirje ta ta bata kaya duk da ba sabbi bane masu kyan gani afra ta ji dadi sosai haka yasa ta saki jikinta zamanta a gidan yasa ta canza sosai da safe in ta tashi ta gaishe da hajiya ta yi shara da goge-goge ta wanke banɗaki sai ta karya shikenan ta yi ta zama wani lokacin takan shiga cikin gidan ta dan taya kuyangun aiki duk da akwai sa'o'inta a cikin yaran amma ba ta shiga cikin su tana tsayawa sai in wani arewa yaso sai ta so sakai kishu yaso sakai yaso sai ya ce wani sai hakuri ai nan fa da kyar yace a bar nan fa da kyar yace a bar masa afai da fita ta je ta kira after chiraki akan yana so karman yarinya afra saboda tana da taimaka musu da wani abu hajiyan ta ce ba dai wannan ba matarka da san jiki ni ban san wani irin aure kuka yi ba yaso sai ya kiyaye ce sai hakuri ai nan fa da kyar yace a bar masa afra ta tafi da ita hajiya ta kira afra ta ce zaki birni na afra ta daga kai tare da cewa in yayi aminu ya amince zani nan da ce in dai aminu ne ba da abu Allah ya kawo shi da haka suka kwana washe gari hajiyan ta aika kira mata aminu yazo shi ta gaya mashi bukatar ta ba karamin girgiza yayi ba sai dai ba zai iya musu mata ba dan halaccin da ya mata hajiya ta kara dacewa kar ka damu za ta na zuwa hosu sannan har makaranta zai sata ka kanta da hankalinka nan fa ta lallame shi sannan ya ce to suka yi magana akan za ta je ta yi sallama da su inna sun fita tana biye da shi ya ce wato so kike ki tafi buri ta ce a ayaya wallahi na ji an ce makaranta har suka isa gidan suna tattaunawa bayan shiganta ina ta ce kur da kin yi laifi sun koro ki kin mana bukulin arziki nan aminu ya ce ha ba inna nan suka zauna ya gaya mata komai ta ce to ni dai ana turo mana albashi shi kan alai mamaki yake sosai yadda inna take son kuɗi bayan ta yi sallama ya ƙara janta suka tafi gidan galadima a nan ya tsaya yana kallonta ya ce afra ta ce na'am yaya ya ce duk da ƙarancin shekarunki na san kina da basira don Allah ki taimaka in kin je ki kama kanki ki yi biyayya sannan kar 'yan birni hura miki kunne yana magana muryan shi na rawa alamun kuka zai yi ita kan tuni ta fara kuka ya ce ki tuna a duk inda kike ke ce gudaliya a cikin ruhina ina rainanki a raina Allah ya sada mu da alheri ya juya zai tafi da gudu ta bi tana yaya jiye wanda zai kawai ta ya rungu mota kuka yake sosai ita ba kukan take haka da kyar suka rabo babu mai lallashi har ta koma ya tafi ranan ba ta yi baccin kirki ba tana jimamin barin alamin ga kuma dokin zuwa bari washarin karfe 7 hajiya ta shirya da tsaf ta ce mata in kin je matarsa ne kawai ba su aihu ba sai kaninsa duk yayana ne ki yi biyayya yadda na san ki a haka suka yi sallama hajiya har da kwallanta nan ta shiga gida
baya a cikin motar Prado. Sanyi AC ne ya ratsa jikinta. Ita dai ta saba jin wannan kamshin ne kawai idan tana falon hajiya. Suna tafiya ya kunna karatun Alkurani. Inda ta ga mata iya don haka ta fara bi. Aka bacci ya kwashe ta. To fa, Afra ta bar garin Gombawa. Diban fari. Za ta tafi garin Abuja. Ni ma bai da zir ina biye da su. Gab da al'asar suka shiga garin Abuja har anguwan su mai tama. A lokacin Afra ta tashi, bayan horn da yayi mai gadi ya bude. Tsayaran gidan sabar kallo Afra ya bude baki tai ashe titi da wuta. Da ta gani har motoci na filade akan kaf tareren gidan da suka zo. Bakin da yayi daidai fitowa wata mata farashi tas kyakkyawa. Zaka ce irin shi wannan ne. Dogon riga ne a jikinta. Da gudu ta rugume shi oyo dalin. Nan suka shiga wata duniya. Afra kan kunya ya rufe ta. Ga jaka ta rike hannu. Kiciniyar bude boots ne ya sa su dawowa hankalinsu. Har ya ce dai ga mai taimaka miki na kawo. To dan ya matsa fuska. Oh. To ba damuwa. Nan Afra ta rutsuna. Ta gaishe ta. Ta amsa ba yabo ba fallasa. Sun shiga inda aka nuna mata fannin da za ta zauna. Nan ma kallo tai har da AC da gadanta babba, gaban ɗaki da kuma wardrobe. Ta zube ta shiga bayan gida, ta yi alwala, sannan ta yi sallah. Akan kantan shekarunta ta san illan barin sallah. Idan wanta ke da wuya, yaya babba ya shigo tare da cewa fito ki ci abinci, ta bi shi suka fita. Kitchen ya nufa da ita, ta ga ya bude ledan takeaway. Ya fitar ya bata shi ma ya dau daya tare da zuba a plate. Ya dau cokali ya nufo falo. Ita ma hakan ta yi, sai ta nufi daki. Tana cikin abincin tana mamaki ita dai a sananta abincin siyarwa ne ake sawa a cikin abun takeaway. To me yasa matarsa ba ta masa girki? Masarat masa girki ba. Kamar yadda hajiya take wa Galadima idan yayi tafiya. Kafin ya dawo ayi abinci kala-kala a zuba masa. Sai inda ya koshi. Amma shi kam ga kuɗin. Sai dai wayan. Wani zuciya ta ce mai ruwanki. Kika san ko matar bata da lafiya ne? Nan ta batsar. Ta gama cin abincinta. A nan bacci ya kwashe ta. Sai magariba ta farka. Ta fita kitchen. A nan ta ga yaya babba yana fere dankali. Ta ce yaya kawon ta yaka. Nan ya ce ta zauna su fere tare. Duk da Allah ya yi sa da kyankyami baya cin abincin ma'aikata. Hakan ya sa shi. Tunda Amina ta matar shi bata bata girki, shi yake shiga yana yayi abansa. Suna ferewa, yana tambayanta abubuwan da ya shafi addini. Ya ga shi yarinyar tana da dan sani. Ga wayo da basira da yayi mata yawa. Suka gama. Ya koya mata yadda ake kunna gas tare da cewa kin ga in bani gida, sai ki zo ki girka. A banki nake aiki, sai dare nake dawowa. Amina bata girki. Nan ta kalle shi kamar za ta yi magana sai ta batsar. Suka soye dankalin da kwai. Ya hada ci kakkaura ya dibi nasa. Ya tafi falo ita ma ta diba ta yi daki. A nan ta ci ta yi kyam kafin ta tashi ta zo ta wanke kwanuka. Ta yi sallan isha sannan ta yi wanka ta bi lafiyan gado. Aminu kuwa tun tafiyanta ya bi ya susuce yawan dawo mara lafiyan dole. Har yasa mutane suka gane kowa lafiya yau haka. Bai taba sanin ya shaku da Afra ba sai ranar. Wani irin ƙaunarta ya keji, lallai so gudaliya ce. Sannan so hauka ne. In ba haka ba, yarinyar da bata dare shekara 12-12 ba, me yi abin so? Wani zuciya ce, gamo na jini ne. Washegari da safe Afra ta yi sallanta. Don babban yaya ya tashi ta da asuba. Yana tashinta ya ga ta miƙe. Sabanin matarsa da sai safiya garau take sallah. Sun fito kenan. Rigan bacci ne a jikinta. Tana miƙa shi kuwa kofin tins ne a hannunsa. Yana nazarinta. Ta ƙara tana cewa hello darling. Ya murmusa tare cewa ya kike? Ta tsunguya ta sumbace ta. Nan ya ji jikinshi ya yi la'asar. Yana daga cikin dalilin da ya sa ya gagara ƙara aure ko rabuwa da Amina. Ta san kissa da kisisina. Magananta ma kaɗai abun kallo ne. Kam gangaro gun kyau. Amina 'yar maiduguri ce, shuwa Arab.
ba karamin has kashe kuɗi yayi gun aure ta ba kasancewar ta botiwa bo a jebo ya zama ko indomi bata iya dafawa ba jama'a anan zamu dakata to jama'a anan zamu tsaya a shiri na gaba zamu kawo muku daga inda muka tsaya a madadin Zainab Raji TV muke ce da ku bi salam.